Hasken Arewa, tashar makamashi mai sabantuwa a yaren Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau za mu tattauna yadda za ku kula da surarku na tsawon lokaci ba tare da ku ta ba ku wata matsala ba. Yadda za ku zauna da surarku lafiya lau ba tare da matsala ba. A koda yaushe kuna kula da fanarlinku ya zama na kuna wanke shi ko kuma kuna goge shi. Akalla a ce za ku yi hakan so ɗaya wata. Ko sai ku samu ruwa ko kuma susu ko sama ku goge shi. Domin panel ɗin shi ke ba da caji. Na biyu kurin da kula da batiranku. Batir shi ne mai ajiye cajin da yake da funnel da muke gasawa ya ba shi caji shi kuma ya ajiye mana wuta. Kula da wannan zai sa ka samu wutar da ke bukata gamsasshiya. Na uku, kula da imbata ita ce ke jiran canza mana wutar da muke samu daga batir zuwa wutar lantarkin da take mana aiki a cikin gida ko wajen aikinmu. Na hudu, karin da duba wayoyi ko kuma wayaran ɗin solanka sabida wani sa'in za a iya samu ko wata takasi ko kuma an samu akasi wani abu ya cinye shi sun kara dubawa sai gane me ya matsala. Na hudu, a kodayaushe ku ringa kula da ita kanta sola in ka ga wutar da yake samu ko kuma abin da take baki ya ragu, to sai ka bincika ka gani me ya faru. In ka duba ka binciki masana can kun ji daɗin shirin mu, kada ku manta da ku mana laikin kuma ku biyo mu a shirare na gaba, kuma ku yada wannan bidiyon domin wasu amfana. Mun gode, sai mun hadu a shiri na gaba. Hasken Arewa Mobile